musulunci yayi miki umarni da ki kare jikinki, ki kiyaye shi, ki suturta shi. Ba kowa ne zai ganki a arha a balash ba, irin abin nan da ake ta kira yanzu mata su yi na su cire hijabi su fito da tsaraicinsu da ado. Ke ce kina tafiya a titi, dan garuwa zai ganki, mai keke napep, mai mashin, mai mota, kasuwa, duk inda kika ba arha kudaje suna binki. Addinin musulunci ba haka ya koyar ba, kuma ba haka ya miki umarni ba. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Sai Allah ya ce mi, zalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Wannan ya fi bayuwa da kar a gane su, a ga surar jikinsu da za ta ja hankali, ballantana mai tunani, mugun tunani yayi tunanin ya zai iya cutar da su. Ashe hijabin ki kariya ne ke a gare ki bisa rauninki, domin an san bai zai yi wahala ki iya kare kanki daga karfin wanda yake da mummunan nufi da yake so ya cin miki. Shi sa sai aka miki umarni da ki kiyaye, ki suturce jikinki. Kwalliyarkin ma idan kin yi ba a yadda ki bayyanar da ita ga kowa ya gani a raha ba. Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna, har zuwa karshen aya. Allah ya zaɓi wasu simfi, wasu nau'i na maza bisa karfin alakar su da ke, na cewa su ne za su ga adanki da kwalliyarki, ba kowa ne yake da lasisi da zai ganki ba.